daga cikin halin mace in ta yi maka abin alheri 1000 wallahi duk ta rike su. Sannan kai mata abin da ba na kirki ba 1000 shi ma duk ta rike su. Kun san abin da take mantawa? Abin da ta yi maka na tsiya da abin da kai mata na kirki. Wannan kan kakkace a lissafo su. Duk sanda kace zo da Allah hajjiya zauna, shekarar mu nawa? Tace 10. A cikin 10 a kowane wata ana samun, a kowane shekara ana samun wata nawa? Tace wata 12. Ce to da Allah lissafa abin da na yi miki na kirki wanda ba za ki manta ba guda 12. Wallahi kafin ta kai 5 ta fara ina. To kuma wataƙila ko da a sa kaza a ciki ko ba za a sa kaza ba. An kace to amma jiya abin da na yi miki da ba na kirki ba. To wannan ka bata carbi. Ka bata carbi ka ji su. Shi yasa wajen can kana so ka rubuta CD tsokani matar. Yanzu za ta rubuta maka CD. In kana son ka rubuta tarihinka tsokani matarka kawai ka ɗauki bayarwa. Za ka ji tarihinka ko kai waye. Kamun kaza baka da kirki baka da kai ta rubuta baka da mutunci wallahi ni hakuri ma nake da kai auren ma ni dole akai mun sai ka cika littafi kana son a wallafa maka littafi to ka tsokani matarka kuma tana da baki tana da surutu waɗannan abubuwan halitta ne annabi sai yake cewa law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'an minka qala ma ra'aytu minka khairan qab ce da Allah zai baka duk duniyar nan a ce kai kadai da ita ne tunda aka fara annabi Adam kuna tare da ita har zuwa alkiyama kaga dai kun gama cin moriyar duniya amma wallahi idan kai mata wani abin siyasa za ta wai a zaman nan da muka yi da kai tun daga annabi Adam zuwa yau wai me ka taba yi min ne nan duk wahalar nan da daure mu da ake yi da wahalar da muke shiga da hatsarin mota da hatsarin jirgi duk wajen nemo abinci ne mutum ya ranta ya kibiya a kai shi a kulle duk wajen nemo mata abinci ne wani ya shiga rana wani ya bushe wani ya samu ciwo wani ya samu larura duk akan nemo iyali abinci ne amma ka bata mata yanzu ce wai me ka taba yi mata ne ka faɗa an ka taba yi kai kuma ga ka da sikewa ta namiji sai ka ce an kya faɗa din to halin namiji da halin mace shi ake fara karantar da ma'aurata shine buyutin bila mashakil to Allah ya ba mu sa'a ragowar